kasa mun kwace kun ga shi fa musulmi fa ba shi bacin mushe daukalan murya Allahn ka duku ya rige tushe mun zuba da yawa kun ga za mu ɗiba dashi rabba Allahn kowa da shi nake raba aiki kai salati a gare shi mai wujin jagaraki Sadi Umar Abubakar Ali baban zaki Usman na ukun nasu ne uban mai raki Fadima ta salamun alaiki ya mamanmu sai da ke fauziya ilahu ke da bamu ya Husaina salamun alaika dan dube mu ya Hassan sirrin Mustapha muna da samu ya Abi Dalib waye kai ka dole na furta kai kare na Rasulullah baka nuna ragonta duk ya duk dadi ka so shi babu shagalta kun ga wajin mu fitar da zantukan bakin mu na tsaya daga nan da hane kawai zan wake shi yake mana dama mafi sanin dan aike ko ba kwa so dole zan faɗa nan take daga kai sai Allah mutum Khadija na wake babu kyau ga musulmi ya bar Rasul da baiti shi ya fara ya bar da ko kaɗan ballati mai wa ma adraka da da kai rige baiti ka ji mai maganar rabbana ci cubta saiti ka biya bashin anbiya wadu da su dauka kaga Adam da yazo ashe kasa yayi roka shi ku shi sa da yazo karshe wuka yayi saka kaga annabi Musa ruwa yazo yayi saka shi kuma zan tsira yana zuwa sai kowa yan natsu ya bi hanyar sarabna kallowa ya gama da salata da uzza an zantarwa shakira mashakuri da dama yayi shigowa ya kalilillah kai kadai muke wa kasidu ya jalilillah ba kamar ka annabi fardu ya waliyillah mai gida muna da muradu zan faɗa amma sai gaba na jera duka du na jiran nan an ce wajen ilahu ya sauka kun yi zance da ubangijinka sai kuma kaka ka shige shi cicibgun ilahu babu sa'anka ka fi karfin masana su san ka babu irinka duk wuya digirin ina akai jazuga ka wuce ka kere a barka sai dai hanga ko kalam bai zantar da kai baga masu ga assalamu alaika rasul mai mutawakkil assalamu alaika rasul ka cika makil ka cika na ma'aiki ina alo har naiful gashi ka wanke mun jiki na naifita naisali ya gunin Allah zamjami kai maka roka dan yisar alil bait rabbu ba na zaka kai na birnin ka rasul sai ka ce dan lega yan kamun aka ya kashi fi kamar na hauka horamar madarar marmari nake dan bani yan na sha na ta sha har isha ina nan zaune sai na ɗiba na raba na kewaya sasanni in ta shayar da mashayikan yaban ka azani zan tsaya ba dan bin ishaq yana gajiya ba za na ƙara kalamai a kun cikakken baba da dan Allah fidda ni ga mai yanzu ba babu ni ba shi lahira ba zai dace ba rabbu ga yaya nan na mazu na gaske ya rike alil bait mai faɗa nan take sun yi min su'ali akan ka shiga wake shi yake duban zantuka cikin yan wake bin ishaq zan huta na da ban gajiya ba dan gidan uzuri bai kamar rabon tafiyar ba da'idatul ahbab fadama maka zaba bin ishaq ayaban fadama bazan gajiya ba bazan gajiya ba la dafi aliman kaza wala mani aliman